Ya gida? Kerash. Kerash. Kawai mutumina. Ba ma bala. Kerash. Kuna nan kenan. Da kala wallahi kerash. Kai. A yanzu ana wannan sana kenan. Ka san da harkar ya hankula. To ya shayin. Alhamdulillah gashi za a sama. Zan samu. Da me za a sama? Oga ya gida. Da me za a sama? Haka. Na yi tsammanin haka. Wannan madara taku da Allah jibi madara. Wannan madara a duk ƙananu ce. Ba wata babba. Wannan madara ce zaka ce karama ce? To tun nan garin babu wanda yake sai da madara in ba ni ba a nan mai shayin amma shayin garin nan. Tunda anan kake ba. Amma dan haka na san wannan za ta faru ni da madara ta nazo. Kerash wannan madara ce? Madara ce mana. To wannan afefe ne Kerash. Kai! Ai ka ji shirma. Dan gwata multimedia ce ba wannan madarai. Ka Kerash wannan. Ka samu in zaka samu ba ka samu ban nan ku. Kerash bari sama. Maza empty ma zaka ban shayin. Dan naga biredin wannan naku ba ya kurza. Kerash birni. Za a sha daɗi Kerash. Wannan madarai manya-manyan 'yan majalisu ma ita suke sa a shayi. Kerash birni. Ni da iya sani na wannan tumatiri ne. Na san dai ban fi kwana 10 ba guda 10 ce na zo da ita. Ka Kerash. Kerash to za a sa biredi? Akwai bota? Empty kawai. Kerash birni. Kai, Shazali. Kerash birni. Ni ban taba ganin irin wannan madara. Kerash kai ka dafa min indomin nan ba. Wallahi tallahi yaro na bari na je wani gurin ne. A ba ai ka ji matsalar ku. Ya za a kai ka barin yaro ka san ba gama. Na koya ma harkar nan ba. Iya ku mutane ji sun ce ya iya. Ha ba. Na biredi. Ha ba. Ina ai in kana irin wannan zaka kore mu daga. Ba komai za a gyara nan. Wai Kerash na kana yake ko madara ta ka ba mai dadin mace. A'a. Ka gane. Kerash wannan madara ne kaman ka cika bebe. Abali? Kerash. Wannan shayin naka. Daga zai? A'a ba ka daga babban shi. Amma dingo daga manjen dawo. Kerash to ka manta ba kaman kudin ba. Ban baka na dawo. Kerash. Ya Kerash ya tafi abin shayin nan. Ni dama fa tun farko na kamar irin tumatirin. Ai ya ce kawai wai ya je binni wai ya sayo madara. Wannan bigidaje ne abun nan ma. Asalin bigidaje ne wallahi. Wai madara. Pepe ne fa kaga irin fa ina sa indomi. Wai je kawo madara. Kayan tsuntuwa bai ba wallahi.